A yanzu nan muka samu rahotanni game da abubuwan da suke faruwa musamman ma bangaren takaddama da take nema ta balle tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan a yanzu nan za ku ji babban dalilin da yasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake shirye-shiryen zai bar jam'iyyar APC zai koma jam'iyya ta ADP. Sannan a yanzu nan za ku ji babban dalilin da yasa 'yan ta'addan arewacin Najeriya suke cin karansu babu babbaka ba tare da an tona musu asiri ba ko ba tare da ana yawan kai su ba. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa wani gagarumin dan ta'adda ya tona asiri inda ya bayyana cewa tabbas akwai gagarumin sirrika sannan kuma su ne fa suke da capacity a cikin arewacin Najeriya kamar yanda ya faɗa ya ce tabbas akwai waɗanda suke ɗaure musu gindi kamar kuma yanda ya bayyana din kamar yanda ya bayyana ya ka hujjoji masu ƙarfi waɗanda ƙarfin nasu duk abinka wallahi sai ka yadda wanda mu da kanmu mun yadda duk da cewa ya faɗa da bakinsa. Akwai hujja ta farko da bayar wanda ya bayyana cewa idan babu ɗaurin gindin gwamnati ko kuma ɗaurin gindin manya ya aka suke samun motoci. Sannan ya bayyana cewa idan kuma babu ɗaurin gindin manya ya aka suke samun mashina. Sannan kuma ya ƙara da cewa idan babu ɗaurin gindin manya ya aka suke samun bindigogi. Domin su sun tabbatar da cewa duk cikinsu duk ƙungiyar tasu babu wanda ya iya rubutu ma ballata ne a ce ya iya rubutun turanci ko kuma ya iya rubutun wato Hausa ko kuma a ce ma ya ma iya rubutu sunansa kamar yadda ya bayyana ya ce duk ƙungiyarsu babu wanda yake iya ma rubuta sunansa da kowane yare domin su ba su karatun addini ba su na boko ba. Sannan kuma ya bayyana cewa ta yaya aka yi suke samun bindigogi na zamani kuma sannan ya bayyana cewa ta yaya aka yi suke samun alburusai sannan ya bayyana cewa ta yaya aka yi suke samun man fetur sannan ya bayyana cewa ta yaya aka yi suke samun gidajen da suke kwana sannan ya bayyana cewa idan ma ba ku yadda ba ya ce a yanzu ka ɗauki waya ka kirawo wani babba ka karya layin ka yadda shi ice duk da haka ko ka kare layin kayar da shi sai an bi location din inda ka kira sannan ma an ba a same ka a gurin ba sai an bi diddigin yanayin sound din muryarka har sai an tace muryarka an gano ka ice amma mufa ice tun yaushe tsawon shekaru muna cin karamin babu baka ba tare da an tona mana asiri ba kuma ba tare da an kama mu ba ice ai da a ce za a kama mu da tun an riga an kama mu ice kuma kamar yadda ake bayyana a social media ana kashe mu ai da tun mun riga mun kare maimakon mu kare din kare yawa miki ice to don haka dukkanin wasu abubuwa da muke gyaran Najeriya sai Najeriya amma dai me kamar mutane yadda suka fara sun ce waka a bakin mai ita tafi daɗi da haka bari haɗa ku da wannan mutumi ku ji irin kalar tattaunawa da muka yi da shi amma kafin shi akwai wanda zan haɗa ku da shi ma dai disam shi ma ɗan ta'adda ne yanda shi ma an yi maya da shi wanda shi ma ya yi cin amana daban-daban wanda ba zan iya ce muku ga adadin cin amana da iba kuma sannan ba zan iya ce muku ga abubuwan da ya aiwatar a rayuwarsa ba amma dai kamar yanda ya faɗa da bakinsa shi ma fa ya faɗi wato yanayin tasiri da yake da a cikin ta'addanci ma'ana kuma sannan garkuwa da mutane ice yayi karun suna kuma sannan ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba ya bayyana cewa ya ɗauki mutane da kuma sannan shi baya karɓar dubbunai sai miliyoyi kuma sannan ya bayyana cewa su shida suke wannan harka sannan kuma suna da ido a cikin gari ma'ana ana sanar da su dukkanin abubuwan da suke faruwa kuma ana sanar da su wato masu dan maiko wato ƴaƴan manya ko kuma manya waka dai a bakin mai ta fi daɗi bari mu fara haɗa ku da wannan ku fara jin tattaunawar da muka yi da shi ma'ana irin yanda ya tona asiri da kuma yanayin yanda wato abubuwa suke gudana a harkar su. Me sunanka? Buba. Buba mutumin ina? Do. Kai dan gidan waye? Lai dogo. To. Dalilin me yasa muka kama ka? Aiki. Aiki wani iri? Kidnapping. Kidnapping din waye da waye kuka yi? Da Yalo, da Ya'u da Ibrahim. Wa'anda kuka dauka kuka kai jeji aka ba ku? Wallahi ban san su bane kai Yalo da Ya'u. Mutanen ina ne? Muka yanke Bojude. Yankin Bojude. Nawa mutum nawa kuka dauka? Mutum hudu ne. Mutum uku. To. Na farko da kuka dauka nawa aka ba ku? Miliyan 2. Ku nawa? Mu shida. To. Na biyu fa? Miliyan 2. Nan ma ku nawa? Mu shida. To. Na uku fa? Duka mu shida ne nan ma miliyan 3. Ina son ka gaya mini a inda kuke daukan su. Duka yankin Bojude, dukan su uku na Bojude muka dauka. Wani gari cikin Bojude? A gefe Fulani ne dan uwan mu. Gefen ina? Gefen su a yamma. Ta ina da Bojude? Yamma da Bojude. Okay. To in kun dauke su ina kuke kai su? Wallahi nan ka so sauran su za su je su ajiye ban sani ba inda za su ajiye. To in an kawo kudi a ina kuke haduwa? A jeji muke raba. Wani jeji? Nan bayan Bojude. Da bindiga nawa kuke zuwa? Dama uku ne. Da na Yalo daya sai da na Ibrahim daya da Ya'u daya. Wa'ana irin bindigogi ne? Dukan su daya AK ne daya kuma gajeruwan nan ne. Ban gane ba ka gaya mini asalin bindigogin kowane sunanta ai ban san sunan su bane ka ba rikin su. Akwai gaji mai kota gajeren nan sai manyan nan masu kototi har yanzu manyan kototi dukansu guda biyu nan kan dukansu ɗaya ne kala ɗaya ne sai ɗayan nan ƙaramin kawai. To
manyan guda biyu wani iri me sunan su? wallahi sunan su ne ban sani ba. Baka san sunan su ban ba? sani da yake ba rikon su zan yi bane. Waye ne me yake a cikin? Ya'u. Ya'u. To yanzu karfen da zamu je mu tonon kuma ta waye ne? Na yelo ne. To waye je binne ta? Ni na je na binne shi. Da hannunka? Kai ka je ka binne? Ni na binne. Aina ka binne? Ana inda na nuna muku. Okay. To yanzu waye ne ya dauki karfen? Sai Allah. Baka san waye ya dauke ta? Wallahi ban sani ba, amma mu je gun yelo mu je mun duba ko gun yelo ya dauka. Baka san wanda ya dauka ba? To ina na san tunda ban gan shi ba, amma mu je gurin sa tunda ba mamaki ya zo ya dauka. Lokacin da kuka binne kai da waye kuka binne? Ni kadai ne, shi da bakin sa shi mai wane ga bindiga zan tafi. Zan aje maka amma ka je ka buya. Sai shi to idan aje shi a gida sai shi a gida kan ba zai yi ba. Ka je ka samu go ka buye shi. Sai na ce to yanzu bari zan je yamma nan goyi. Sai ce min ka san inda muka tashi? Na ce na sani. Sai ka ce to ka je ka samu gun ɗakin mamanmu akwai kargo guda biyu manya, ka je ka sa shi a nan kafin wani lokaci. Na ce shi kenan sai na sa shi. To dan sa shi bai waiwai ne ba, sai daga baya da ya zo gidan bafansa ya dauki tinkiya da ya sai ba sani ba to na ya zo ya dauka ya sai Allah. To wanda kuke son ku je ku dauka a birin bolawa kuma wani yare ne? Shi ma fulatanin jeji ne. Ka san shi? Ban san shi ba. Waye muku ido? Wani ne. Me sunan shi? Ibrahim ne. Ibrahim din dan ina ne? Dan Bojude. Yanzu yana ina? Shi yana can. Yana ina? Yana yawo ne, shi kan bai da mata ma yawo yake yi. Okay, shi yake muku ido? To yanzu me za ka ce? To abinda kuka ce min ne.